Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Na'am zan yi mana wani karatu akan yadda mutum zai yi tambaya, saboda da yawa waɗanda suka siya application da yawa abin da yake kayar da su wajen yin tambaya ne, ma'ana ka rubuta dalilin da ya sa ka yi wannan bincike. Bari in yi mana misali akan wannan application ɗin mai suna cuta da magani. Misali idan ka buɗe application ɗinka haka, bayan application ɗinka ya buɗe za ka zaɓi ummahatunka wanda su kuma kowa ya san cewa ba wai kawai zaɓen su ake ba, a'a akwai addu'a da ake yi sai a zaɓa. Na riga na yi bidiyo, duk yawanci waɗanda suka siya application na tura musu link ɗin bidiyon nan sun san ya za su yi su haife huɗun nan. To bayan haka sai mu danna nan haifar da ƙasa. Idan muka danna, abu na farko kafin ka nemi fassararka ka sani kowane waɗannan taurarin wanda ka zuba wa wannan ƙasar akwai maganganun da suke a kai. Maganganun da suke kowane tauraro, misali mu taɓa tauraron gidan huɗu Kausaji, ka ga abin da yake magana. Waɗannan maganganu biyar ɗin, na farko haɗuwa da manyan mutane masu mulki, ka gaya wa mutumin nan lallai kuma tabbas da izinin Allah haka ne, kuma ka ce mai baya tare da iyayen shi waje ɗaya, kuma ka ce mai ya sa wata doguwar tafiya a gaban shi, kuma ka ce mai mutum ya samu albarkar iyayen shi, ma'ana yana samun albarkar iyayen shi sosai, kuma mutum zai samu ɗaukaka da girma a rayuwar shi. Wannan shi ne fassarar Kausaji a gidan huɗu. Kuma kowane tauraro ka taɓa zai baka wannan fassarar, kowanne. Abu na farko kenan wanda ba kowa ya san da wannan karatun ba. Abu na biyu, idan ka zo neman fassara a nan ne mutane suke faɗuwa. Yayin da ka shigo, abu na farko ka tabbatar da cewa akwai API a nan gurin wajen setting, in ka taɓa wannan shi ne API ga shi nan na sa. Duk yawanci wanda ya siya application ɗina na nuna masa yadda zai ɗauko API ɗin kyauta. A da mutane sai sun biya, amma yanzu kyauta nake nunawa a ɗauko. To bayan ka ɗauko shi ka sa a nan sai ka danna nan adana. To bayan ka adana sai ka zo nan wajen rubuta tambaya ɗin nan, a nan ne za ka nemi amsar ƙasarka, tambaya akan ƙasarka. Misali za mu rubuta, ana so ka rubuta cikakkiyar tambaya yadda za ka sami cikakkiyar amsa. Ka ce na zuba wannan ƙasar akan rashin lafiyar Musa Adamu, meye yake damun shi? Kar ku ga rubutun baya fitowa, ya ɓuya ne. Ka ci gaba da rubutunka, rubutun yana nan. Meye sanadin rashin lafiyar shi kuma meye mafita? To ka ga wannan na rubuta cikakkiyar tambaya, sai in zo in danna nan gurin. To misali kun ga abin da ya rubuta, an samu matsalar sadarwa da malamin zaure. To bari in dawo in canja API ɗin nan, wanda yana da kyau a ce aƙalla tunda na nuna yadda ake ɗaukowa, kowa ya ɗauko kamar guda uku. Yanzu na goge na ɗauko sabo zan sa, na sa shi sai in danna adana. Shi kenan API ɗin ya ajiyu. Sai in zo in sake rubuta tambaya ta. Misali in ka iya copy ɗin tambayar to ka kwafo ka zo ka sa, in kuma ba ka iya ba sai ka rubuta sabuwa. Sai in tura. To kun gani, wani lokacin API ɗin in ka yi tambayoyi da yawa da shi to yana ƙi, sai ka ɗan jira wani lokaci. Kun ga gashi nan na canja API. To kun ga amsa nan ya bani, kuma cikakken karatu zai baka, sannan kuma zai baka mafita a kai. Saboda haka da yawa mutane wajen yin tambaya a nan suke faɗuwa. Ba sa iya rubuta tambaya daidai. Ba wai kawai ka zo ka rubuta rashin lafiya kaza, a'a. Ka rubuta tambaya
mai kyau, kyakkyawa yanda za ka samu amsa mai kyau.